Al'ummar unguwar Hausa Layi da ke yankin Ajegule shiyar Apapa a Legas sun kasance cikin farin ciki bayan da burinsu na shekaru aru-aru na mallakar makarantar Islamiyya ya tabbata a ranar Asabar inda ta gabata, inda ɗaya daga cikin shugabannin al'ummar yankin, Alhaji Ibrahim Tanko Auna, ɗan iyan Legas, ya gina katafariyar makarantar Islamiyya irin ta farko a yankin. Al'ummar yankin sun shaida mana cewa makarantar Islamiyyar mai suna Madrasatut Ta'alimu wa Dirasatul Islamiyya an kafa ta ne sama da shekaru 22 da suka gabata, sai dai duba da tsadar ƙasa a Legas, makarantar ta gaza mallakar matsuguninta na dundundun, inda ake ta yin haya a baya, wanda hakan ya janyo aka dinga yin tsilla-tsilla. Makarantar ta tashi daga nan zuwa can, har makarantar ta koma a gefen wani masallaci a unguwar na Hausa Layi, kafin daga bisani Allah ya yi ikonsa ya kawo wanda ya sharewa al'ummar yankin hawaye, wato Alhaji Tanko Auna, ɗan iyan Legas, wanda ya gina masu katafariyar makaranta. A lokacin ƙaddamar da ginin makarantar, babban limamin da ya jagoranci buɗewa tare da gabatar da addu'a, Khalifan Tijjaniya na Legas, Sheikh Tijjani Imam Muktar Ɗanlami Agege, ya shaida cewa an daɗe ana fafutukar ganin an mallaki makarantar domin koyar da yara tarbiyya a Hausa Layi, amma sai a yanzu Allah ya nufa. Allahu Akbar! Allahu Akbar! La ilaha illallah! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Walillahi alhamd. Godiya ta tabbata ga Allah. Shekaru ɗan kaɗan da suka wuce a baya, muka zo nan muka ga wannan makaranta, muka ga ƙoƙarin da take, kuma amma a takure. Sai muka fara daga kuka zuwa ga Allah. Wannan makaranta, Allah ka tabbatar mata da mazauninta da matabbacinta. Ba na mantawa wani lokaci hamma makaranta ta yi shauki na neman tallafi a gaban baba addini Mahmud Shafi. Da yake Ubangiji tabaraka wa ta'ala ayyukansa shi da kansa yake zaɓar wa masu yi. Idan ga wani aiki na Allah, to Allah ne zai zaɓar wa aikin ma'aikata da kansa. Idan bai shigar da kai ko bai ɗauke ka a ciki ba, duk kusancinka da gurin, duk ƙarfinka, kana kallo ba abin da za ka iya yi. Allah da iko, ashe Allah yana so makaranta ba za ta tabbata ba sai da wasu shugabanni da za su yi tunanin kafa makarantar. Alamar Allah ya karbi ƙoƙarin da muka yi wajen kafa makarantar nan, shine Allah sai ya zaɓa muku jatattun malamai wanda suka jajirce wajen karantarwar, kuma ita mana hakikanin abin da ike zuciyarsu shine dasa alƙur'ani da sunna a zukatan 'ya'yan al'umma annabi sallallahu alaihi wasallam. Da Allah iga wannan shine niyyarku, ba tara abin duniya ba, sai ku Allah ya buɗe musu ƙofar iyawa da karbuwa. Wallahi da ba dan ayyukanku kun jajirce ba, da ba za a yi sha'awar ma har a tallafa muku ba. Ganin irin ƙwarewarku da tasirin ƙoƙarin da kuke yi, da gani a ƙasa da aka yi, da gani a bakin yara da ci da kunne,
aka ga kai waɗannan malama sun jajir, ya kamata duk abin da muka mallaka mu ciyar da shi wajen tabbatar da waɗannan malama makarantar da za su yi aiki a cikinta. Na buɗe wannan bayani da kabbara domin ganin irin wannan gagarumin aiki a lokacin da ƙasar ta samu kanta a wani hali na durƙusowar ƙimar naira kuɗi na Najeriya, abinda a shekarun jiya za ka kashe 2,000 ka zo ka ga abu ya yi kyau, a yau 200,000 ba zai gabatar da aikin ba. Amma a duk da haka aka samu wannan bawan Allah ya ciyar da dukiyarsa a yayin da zai iya ciyar da ita a gurin da za ta ringa shigo masa da income, amma ya watsar, ya zaɓi ya yi mu'amala da Ubangiji. Sannan ai ganin cewa an tabbatar da fada ta babbar hakimi, to lallai ayyukan hakimin nan wallahi ayyuka ne da suke tafiya a tsari na ƙalar lahu da ƙalar rasulullahi. Jagoranci ne da ake tafiyar da shi a ƙarƙashin inna Allah ya amuru bil adli wal ihsani. Ganin hakan ne ma yasa aka ga fada an gaishe ki, ya kamata a tabbatar miki da fada da za ta zera da zamani. Allahu akbar. Allah ya ba wa hakimi ya ƙara masa lafiya, ga ga hakiminmu, ga ga limaminmu, shehinmu, malaminmu, tafiya ta yi kyau, alamar Allah ya karɓi ayyukanka shine abin da ka gani a yau. Allahu akbar. Wannan bawan Allah shine dan majin Lagos da aka ce Alhaji Ibrahim Tanko, dan iya Lagos Alhaji Ibrahim Tanko Auna. Allah ya tsaya maka tsayewar da ba za ka durkushe ba a nan duniya ba ko a lahira. Allah yi maka suturar da ba a nan duniya ba ko a lahira ba za ka ji kunya ba. Allah tabaraka wa ta'ala ya daga alƙadarinka da dukiyarka zuwa matsayin da hasidin iza hasada duk kwarewarsa ba zai iya kusata ba. Darajar annabi da alƙur'ani, Allah ya saka mayani na share hawayen al'ummar annabi a hannunka, har kai rayuwar da annabi ranar tsayuwa zai alfahari da kai cikin al'umma. Hakiminmu Allah ya tsaya maka, ya sa kitabun lahi da sunnar manzansa su ne jagoranka wajen tafiyar da al'amuran al'umma har a lahira. Allah ya tashe ka cikin umara'ul muminina, ina amirul muminina wane, ina amirul, kai ma a kira ka kana cikinsu. Allah yi maka haka. Sannan duk wanda ya ba da hannun tallafi a cikin wannan al'amura, Allah ya tallafa masa. Shugaban ƙasa Bola Tinubu Ahmed, Allah ya masa jagoranci. Sabur Ulwa dan majalisa ne. Allahu akbar. Ọlọ́run àdóòtìẹ, Ọlọ́run àárọ̀ ẹ lọ́wọ́, ẹ̀mí tó gùn, àlàáfíà, Ọlọ́run á fi tàn ẹ́ lọ́rẹ. Hidima da kuke yi na musulunci, Allah ya taimake ku. Wannan makaranta, Allah kakka tsayar da ita haka. Allah ka faɗaɗa ta, Allah ka sa wannan ya zama almaƙarar ra'isi ga makaranta, amma mace tana buɗe branches tun tana buɗewa a Lagos State, har mace ta shiga dukkan jihohi da ake da su a cikin Najeriya. Sannan mu ji wannan makaranta tana da buranta a ƙasashen waje. Allah mai iko ne akan yayi haka don mu shigar da manzon Allah.
يا سيدي يا رسول الله يا أملي قد اكتمرا إني قابلي هي لي ولم أجد وزرا يومي ألوذ به سواك يا شافعا في الخلق والرسل يا راحما وشفيقا قد أتاك ذليل مذنب ذنب في غاية الوجل قوس العباد فكل ضاء لي جلدي مأوى الطريق على ما فيه من خجلي من الأساس سوى خير الورى فمتى لم تنقذوني فإني ذاك في سبلي حامي الزمار. Shehin malamin yayin da aka kaddamar da makarantar ya gabatar da addu'a kamar haka. Allah dan subutun rububiyyarka, Allah dan azamatul samadaniyarka, Allah dan sadawatul ilahiyyarka, Allah dan ilmin jawarutiyyarka, Allah dan kudratul wahdaniyya. Kazalika Alhaji Ibrahim Tanko Auna ɗan iyan Lagos wanda ya gina makarantar ya yi jawabi jim kaɗan bayan ƙaddamar da makarantar. Akwai jita-jita ana ta ƙorafe-ƙorafe ana gaya ma jama'a wasu abin da ba shi muka zo yi nan ba. Shi yasa na ce yana da kyau da bakina in zo in yi bayani. Mu dai wannan unguwa ta mu mai albarka ba abin da za mu ce sai dai mu yi kowa fatan alheri, kuma duk wanda ke son zaman lafiya to insha Allahu muna tare da wannan mutum, wanda kuma bai son zaman lafiya Allah ya ƙara mu da gabacin da shi. Na farko abin da ya kawo mu nan akwai islamiyya wanda yake makaranta ce ta karatun ƙur'ani. Wannan makaranta ta shekara ya fi 22 wacce take ni ba zan iya ba tarihin wannan makaranta ba. Amma abinda na sani suna buƙatar taimako. Yau suna wannan wuri a kure su nan ko yau suna wancan wuri aka kare dai suna dan rabawa a masallaci an ga masalla su yi karatu. Dalilin haka yasa na ce kai in Allah ya bani dama ya kamata in gina wannan islamiyya ma wa'annan mutane. Ba yau nake da wannan niyya ba. Wannan abu ya kai shekara 4 ko 5 a cikin zuciyana, ba kuma a nan kadai nake da niyyar yin shi ba. Ina so kowa ya san da wannan magana. Akwai wani wuri a Ogun State insha Allah zan gina a wannan makaranta a wannan wuri. Akwai Festac, za mu je Festac, za mu gina a wannan wuri. Na uku shine nan kusa da mu Marin Beach. A zauna Marin Beach, wanda suka sanni sosai sun san na zauna Marin Beach. Abu na biyu da ya kuma sake kawo mu 2022 hakimin Hausa Layi, mutane suna daukan alaitanku ne ya nada hakimin Hausa Layi, ba ni ba ne. Ya kamata idan mutum bai san abu ba ya tambaya. Idan ka tambaya za a maka bayani sai ka sani. Ni wane ne da zan naɗa hakimin Hausa Layi? Dan iya? Ba ni ba ne. Wanda ya naɗa hakimin Hausa Layi shi ne sarki ɗaya tak da muke da shi a wannan jiha. Sarki Aminu Dogara. Kun san shi? Shi kadai shi ne sarki. Duk wanda ka ja kira kan shi sarki bai san me ake ce masa sarauta ba. Sarki guda ɗaya ne, ba a sarki biyu. Malam Lawal shi ne sarki guda ɗaya, hakimi ne. Alhaji Aminu Yaro Dogara, sai mai martaba sarkin Fulanin Lagos. Karin yake sarkin Fulanin Lagos. Ƙwarai kuwa. Malam Lawal
hakimi ne. Yau shekara in ba 2022 in kai lissahi zai kai shekara kamar hudu da aka yi wannan naɗi, kuma an gaici kowa a nan, kuma akwai procedure da ake yi wanda mutanen wannan sun sa hannu sun yadda da shi, ba ni ba ne, ba kuma ne yi muka zoyi a nan ba. Abin da ya kawo mu tun da aka yi wannan naɗi nashi bai da wuri mai da ake kira office shine kuma fada a hausance. Sai na ce to tun da Allah ya bamu dama muna da wurin haya ba mu samu ba, na samu na sai wannan wuri na ce to sama a yi makaranta, ƙasa a yi masa sarki, a yi mai hakimi wuri. To yau gashi Allah ya taimake mu mun zo mun gani, Allah ya yi ranar mun nan mun kuma bude. Jawabi ta ƙarshe, malaman makaranta wannan tamu islamiyya, ko me za ka yi yana da kyau aljihun ka yi ƙarfi. Idan aljihu ba ƙarfi ba za ku ba wani abu da za ka iya yi. Na ba ku dubu naira na dubuwan naira 500,000. Ina son ku fara amfani da wannan kuɗi ku yi wannan abin da ba ku gani ba a wurin. Na ba ku wannan kuɗi naira 500,000. Jawabi na ƙarshe, ba na son tashin hankali. Duk wanda ya neme ka tashi hankali ka ba shi haƙuri. Idan ya fi ƙarfinka akwai 'yan sanda suna nan, shi yasa na kira 'yan sanda, na kira sojoji don saboda su kare mu. Akwai wanda ga abin da aka yi na tashi hankali a nan babu. To ga duk wanda ya neme ka tashi hankali, ina roƙon ku don Allah don Annabi mu ba mutumin na haƙuri. Idan ya fi ƙarfin mu mu gaya ma 'yan sanda suna nan tare. Ba faɗa ya kamu ba mu gaje shi ba. Babu na abin zan ce masu sauran baki sai dai alhamdulillahi na gode. Su kuma malamai Allah mai da kowa gidansu lafiya. Zantawar da muka yi da Alhaji Ibrahim Tanko a wannan ɗan iyan na Lagos ya shaida cewa duba da irin halin bukata na ginin makaranta a yankin na Hausa Layi, hakan ne ya sa ya gina makarantar bayan ya ƙudiri aniyarta a cikin shekaru 4. Na Alhaji Ibrahim Tanko Auna, dan iyan Lagos, kuma a siyasance ni ne IPES leader na Arewa West 2. Al'ummar jihar Lagos ba ma Hausa Layi ba ko Ajegule, Lagos gaba ɗaya an amfana da wani abu da ba saba gani ba. Mun ga an kaddamar da an gina sabuwar fada ga kuma makaranta a sama. Wani yana nuna kenan an haɗe masarauta da makaranta. Ya aka kai ga haka? Na farko ina so in yi wani bayani, in waye ma mutane da kawunansu da abin da ya kawo mu nan. Wannan makaranta ta islamiyya tana nan shekara kusan 22, amma suna manajin wurare, suna manajin wuri ba su samu ainihin inda za su tsaya ba. Yau za a gan su a makaranta, masallaci, amin, wani lokaci za a gan su a nan a Bale. To, kuma akwai hakimi na Hausa Layi wanda aka nada tun 2022 shi ma, wanda masarautar Council of Chief na Arewa ta Lagos ta nada shi don ya wakilce su a nan. Har yanzu mun nemi wurin haya ba mu samu ba, har sai da Allah ya bani dama na sayi wannan wuri, na ce to bari amfani da wannan daman in yi makaranta a sama, in gina mashi ofisinsa a ƙasa. Kuma Allah da ikonsa ya bani dama na yi cika umarnina, na gina wannan makaranta tana sama. Shine ya kawo mu yau mu bude daga ranar ta yau
muka bude yara za su fara shiga, za su fara karatu a wurin. Shi ma zai shiga ofisinsa ya ci gaba da kula da jama'a. Ya ce makarantar an sanya mata kayan karatu da suka haɗar da kujerun zama da allunan karatu na zamani, an kuma yi ta ne a zamanance ta yadda yara za su yi karatu cikin walwala da aminci. Kuma ya ce wannan makaranta da ya gina ba zai tsaya iya nan ba, domin nan gaba kaɗan zai gina ƙarin makarantun a wasu wurare daban-daban a Legas da ma yankin jihar Ogun. A lokacin ƙaddamar da makarantar, sarakunan 'yan arewa mazauna Legas daga sassa da dama ne suka hallara tare da malaman addini da sauran shugabannin yankin. Ga dai yadda zantawarmu ta kasance da wakilin sarkin Hausawan Legas da sarkin Fulani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ni ne Alhaji Audu Umaru, marafan Legas. Ni ne na wakilci fada Hausawa ta Legas karkashin Alhaji Dogara Yaro, Idris Yaro Dogara, da kuma mataimakinsa Alhaji Muhammad Bombado, Dr. Alhaji Muhammad Bombado, sarkin Fulanin ƙasar Yarba da kewayenta. Gaskiya wannan abin alfahari ne ga duk wani bahaushe da yake zaune a kudu da arewa gaba ɗaya. Wannan bawan Allah abin da ya yi, Ubangijin Allah ya ƙara dafa mai gwiwa, Ubangijin Allah ya ƙara ɗaukaka, kuma ɗaliban da za su zo gurin kuma su ma Ubangijin Allah ya sa su ma su yi koyi da irin shi, kuma Ubangijin Allah ya sa a tsinta a gida aljanna. Wannan abu ne na murna ga duk wani bahaushe da duk musulmi gaba ɗaya. To alhamdulillah. Lokaci da manyan shugabanni na wannan yankin ɗan majalisa tsohon ciyama sun zo sun taya ku murna, ya kuka ji ne daga takwas take nunawa? Wannan ba tsohon ciyaman kadai ba, ina jin daga Lagos State abun nan ma an aiko mutane da dama, kuma in ka ji yadda su 'yan majalisar suka yi magana da tsohon ciyaman, kafin mutum ya ce I'm proud of you, wato ina alfahari da kai. Yau mun gode Allah cewa bahaushe yana daga cikin wanda ake alfahari da shi a cikin wannan ƙasa ta Hausa layi. To alhamdulillah mun gode Allah. Haka zalika tsohon shugaban karamar hukumar Ajeromi Ifelodu, inda a yankin ne aka gina makarantar, Alhaji Fatayi Adekunle Ayula, tare da ɗan majalisar jiha mai wakiltar yankin na Ajeromi Ifelodu shiya ta biyu, Sabur Akambi Oluwa, sun halarci ƙaddamarwar, inda suka yaba da gagarumin aikin. Ɗan majalisar Sabur Akambi, wanda shi ne ya buɗe makarantar, ya shaida cewa ya yi farin ciki matuƙa duba da gagarumin aikin. On behalf of the Muslim community, I want to thank Alhaji Tanko Auna for citing this Islamic and Arabic Institute. Ya ce abin da ya kamata kenan masu hali da sauran masu hannu da shuni su dinga yin ƙoƙarin ba da tasu gudunmawar. Ya ce ba komai ba ne za a sakarwa gwamnati ta yi. I just want to encourage everyone that have the resources to support this our community to do same, because the government cannot do everything for us. Haka zalika shi ma tsohon shugaban karamar hukumar Alhaji Fatai Adekunle Ayula ya shaida cewa ya kasance cikin farin ciki ganin yadda mutum ɗan arewa ya yi irin wannan hubbasa a Lagos. I feel elated
I feel happy and I'm thankful to God that in our community we have the kind of personality like Alhaji Tanko. Ɗaliban makarantar waɗanda suka yi saukar karatun Alkur'ani mai girma kuma aka yi musu walima a lokacin buɗe makarantar. Ginin makarantar mai hawan bene 3 an gina katafariyar fadar masarautar hakimin Hausalayi a ƙasanta wanda basarake ne kuma limamin gari. Makarantar ta ta'alimu da ke Hausalayi ta yi bikin yaye ɗalibanta guda 13 da suka sauke Alkur'ani mai girma. Mata 9 maza 4 waɗanda aka baiwa shaidar kammala karatunsu.